yarda da ke mun saba a so muna sirri ba matsogaran 'yan mata ki ce a fara kwallon ba akan ki ne soyayya na sata dan ba ina jiran ki a koda. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na tabbatar da cewa masoya wannan mawakin ko kuma nace fitaccen mawakin ko kuma nace shahararren mawakin ko kuma nace haziƙin mawakin sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu a farkon wannan bidiyon namu na wannan wakar ta fitaccen mawaki shahararren mawaki wanda ta fito daga fitaccen mawakin nan naku wato mai suna Auta NJ Boy. Na tabbatar da cewa masoya Auta NJ Boy sun ji daɗin wannan baitin. Allah dan uwa idan ka kasance kai bakon zuwa ne a wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV da kai mana subscribe sa'an nan ka danna kalmar nan ta alamar ƙararrawar sanarwa kuma ka danna alamar like ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu za a dinga sanar da ku. To masoya Auta NJ Boy kamar dai yanda kuka sani shi Auta NJ Boy shahararren mawaki ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban kuma Auta NJ Boy shahararren mawaki ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi na soyayya kuma Auta NJ Boy shahararren mawaki ne wanda ya shahara a arewacin Najeriya gaba ɗaya duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban na tabbatar cewa masoya ne suna jin daɗin irin waƙoƙin da yake kawowa kuma da irin waƙoƙin da muke kawo muku nashi da Allah dan uwa kada ka manta da kai mana share ɗin wannan bidiyon namu musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook da dai duk wata social media da kake da ita hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a koda yaushe kuma kuna jin daɗin su. Auta da NJ Boy shahararren mawaƙi ne wanda ya shura wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban na tabbatar da cewa masoya Auta NJ Boy suna jin daɗin fitattun ayyukan su da muke kawo fitattun ayyuka ne da muke kawo musu na shahararrun waƙoƙin Auta NJ Boy masu daɗi kuma masu sanya zuciya farin ciki. Allah dan uwa kada ka manta da kai mana subscribe a wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV mun gode sai mu haɗu da ku a cikin wani sabon bidiyon namu na gaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na tabbatar da cewa masoya wannan mawakin ko kuma nace fitaccen mawakin ko kuma nace shahararren mawakin ko kuma nace haziƙin mawakin sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu a farkon wannan bidiyon namu na wannan wakar ta fitaccen mawaki shahararren mawaki wanda ta fito daga fitaccen mawakin nan naku wato mai suna Auta NJ Boy. Na tabbatar da cewa masoya Auta NJ Boy sun ji daɗin wannan baitin. Allah dan uwa idan ka kasance kai bakon zuwa ne a wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV da kai mana subscribe sa'an ka danna kalmar nan ta alamar ƙararrawar sanarwa kuma ka danna alamar like ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu za a dinga sanar da ku. To masoya Auta NJ Boy kamar dai yanda kuka sani shi Auta NJ Boy shahararren mawaki ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban kuma Auta NJ Boy shahararren mawaki ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi na soyayya kuma Auta NJ Boy shahararren mawaki ne wanda ya shahara a arewacin Najeriya gaba ɗaya duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban na tabbatar cewa masoya ne suna jin daɗin irin waƙoƙin da yake kawowa kuma da irin waƙoƙin da muke kawo muku nashi da Allah dan uwa kada ka manta da kai mana share ɗin wannan bidiyon namu musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook da dai duk wata social media da kake da ita hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a koda yaushe kuma kuna jin daɗin su. Auta da NJ Boy shahararren mawaƙi ne wanda ya shura wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana